Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano ne. Suna na Ahmad Keji, na zo da abokaina ne. Takanas ta Kano muka zo mu, yaran layin rijiya kowa ya san ba ma ɗaukar reni, domin mu mun zarce su. Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano. Suna na Nura Siya, Takanas ta Kano na taho ni. Sharaf come down ne, everybody come down kowa ya san ni da mota. Iyali ya zo mu huta, ni ma na zo Takanas ta Kano. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano ne. Na kowa ne, mu je zuwa, ni Khalifa ni ne na kowa. Takanas ta Kano muka zo mu, kun san mu mun bambanta, ra'ayin mu daban fa da nasu. Yau ga ni fa tare da Keji, kan sun tsutunar dan mu ne. Takanas ta Kano ne. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano ne. Sunana Abdullahi, ni ma na zo Takanas ta Kano. Kaf garin Kano kowa ya san ni ne babban yaro, dan bana daukar rai. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano ne. Bili sabbai ni ne, kowa ya san ni da keke, duniya a bita a sannu. Ni ma na zo Takanas ta Kano. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano. Ni ne na kuma zan da jamfar waka sai da nazari, da nazari. These guys su ne fa abokanai na fito da safa zana ji cikin gari. Kowa ya san ni mata maza duka gari. In yi baiti sai na kara shi da nazari. Fatan kun gane waka ai sai da nazari, da nazari. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano ne. Ahmad Keji na dawo, kun san shi ramin ƙarya kurare ne. Wannan karin maganar ta Hausawa ce. Ganda ni ne na kirkira, da ba haka za ku ji ta ba. Takanas ta Kano muka zo mu. Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano ne. Suna na BID ne, kun san ni ban san raini. Abokanai na fuku ji ne, dan salo akwai shigare ni. Akwai shigare ni. Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano, Takanas ta Kano ne. Suna na Babba Auda, kowa ya san na da wasa. Duniya ta abita a sannu, ni ma na zo Takanas ta Kano. Takanas ta Kano, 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 Takanas ta Kano. Ahmad Keji on top line rijiya garson. Kowa ya san ba ma ɗaukar rai. Kan Tsuntsu TV channel ɗinmu ne.